karkara. Dan Allah ku mun rai, ku ya guri, ya Allah na tuba zan ƙara ba. Kada ka ni mana. Ho dan sanda ya ka kawar soja fodi ya kawo ka kilu ta kyalle idan ta kyale. Rayuwar wata karkara ce da take dauke da tashin hankali, al'ajabi da kuma tausayi, soyayya da ma barkwance. An da production ya sake kawo muku wani kayataccen shirinsa mai nisan zango mai suna likitan karkara. Likitan karkara ya kunshi dambarwa tsakanin likitan ƙarya da na gaskiya. Wai shin ya abin zai kasance likitan ƙarya? Labari da tsarawa Garba Adamu, ɗaukar nauyi Garba Adamu, mataimakin mai bada umarni Abubakar Biza. Ya zama likita ne. Ina ma da ganin sa. Ina ma na ƙara masa kallo. Shi ba buri ba shi ba da akuya ba. Kaman jaririn buri. Bubun nasa san jaririn buri. Wallahi mace da ka dan bayyana jaka bako. A da Allah bani jaka man nan zan samu nan. Babban mai bada umarni Zoological Director Aminu Anda Azare.